Masu sauraro barkamu da yau, barkamu da arzikin sake saduwa da ku a wannan tasha mai alfarma wato Garkuwa FM. To Garkuwa FM dai kullum bisa kan addu'o'in da kuke yi da kuma nasarorin da muke samu da masoyanmu na sassa daban-daban a faɗin duniya. To a yanzu kuma mun ƙara samun wani ci gaba ko kuma in ce mun ƙara fito muku da wani wuri domin ku ƙara hazaƙa na downloading na ganin tallace-tallace da abubuwa wasu addinai programs ɗinmu da wasu abubuwa waɗanda suka wuce ko kuma ka yi misin baka ji ba. To idan kuma za ka bi mu ta online kaga muna da TuneIn ga yanan TuneIn Garkuwa FM. Za ka shiga a Google Play Store. Idan ka shiga Play Store za ka yi login ɗin TuneIn. Idan ka yi login ɗin TuneIn sannan nan ne za ka yi installing. Idan ka yi installing sannan kuma daga nan akwai wani ma inda sama inda aka rubutu sai ka rubuta Garkuwa FM. Za ka ga ita da kanta za ka ga ta rubuto ma Garkuwa FM Sokoto tare da irin wannan logo. Duk wanda kuma ka gani ba da wannan logon ba to ba Garkuwa FM ba ce. Sannan kuma a sashen mu kuma na Facebook wanda ake bibiyan mu ta manhaja domin kuma ita ma ta nan akwai labarurruka da sauran wasu program da kuma wasu abubuwa waɗanda ake aiwatarwa na harkar al'umma da kuma ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa na yau da kullum. To sannan kuma idan mun dawo daga email ɗin ɗungulundum ma'ana kowa ya san abin da email ma'ana account na kamfani www.garkuwafm.com. To wannan shi ne email ɗin Garkuwa FM. Idan ko hulɗa da kamfanunnuka, hulɗa da abokan cinikayya da kuma sauran al'umma da kuma masoya waɗanda ke shiga ko su turo text domin godiya ga wasu abubuwa. Sai kuma idan an shiga wato manhajar mu kuma ta YouTube. Manhajar ta YouTube da ka shiga wayar taka idan ka shige ta za ta kasance akwai YouTube kamar haka sai ka latsa shi. Ka ga yanan yana abin button ma'ana ta bakin Bahaushe yana abin ga kun gani ka ga yanan ya nuno abin ganga sai ka shiga ka yi login. Kaga ka yi login. Idan ka yi login za ka rubuta sunan abin ganda kaka so Garkuwa FM ɗin. Idan ka rubuta Garkuwa FM ɗin sai ka yi abin ganta. Kaga ga yanan tana abin ga. Yanzu ma haka kuna ganin ga takaitattun ma labarai ma nan idan ma kun ga na shiga cikin YouTube ɗin. To ga yanan yana abin ganga wato labarin da aka aza wanda abin ga yanzu idan kuna ji idan ka ji za ka ga yanan inda shi Abdulrahman gwamnati ta manhajar YouTube. To a wannan shahin za ku shiga domin liking da kuma sharing da downloading na wasu program ɗin namu. To a wannan manhaja ta YouTube ɗin kowa ya san abin da a YouTube kuma ko YouTube ɗin za ka gani shiga yanan da logo na Garkuwa FM ga yanan. Waɗannan kenan takaitattun labaru ne cikin harshen Hausa ma'ana waɗanda ake yi a ƙarfe 3. To duka dai masu saurare wannan ɗan abun ko kuma wannan manhaja da ta hito muna roƙo kuma da bibiya da kuka yi na kullum. Duk inda ba ku ga wannan logon ba to ba Garkuwa FM ba ce. To da nan zan tsayawa 'yan uwa ma'assalam. Ubangiji Allah ba mu sa'a. Sunana Mustapha Abubakar Jago da ya muku bayani akan wannan manhaja.